wani zaka ga ya shahara da gaskiya, in dai shi ya faɗi magana to kawai ka yadda. Wani zaka ga ya shahara, to haka ake so a mu'amala inda kake zama da mutane ka ɗauki wani abu. Wani zaka ga an masa shaida da zuwa jana'iza, in dai an yi rasuwa yana gurin. Wani an masa shaida da zuwa, ba wancan mai zuwa da gishiri da yaji ba fa. Ara na yace mun haɗu da shirin da yace malam na ji ka a karatu ka yi magana a kaina, na ce na gishirin yake, ce gashi ku a cikin ajihuna da gishirinsa da yajinsa. kuma wajen rasuwan muka haɗu muka gaisa, ya ce malam na ji karana a karatu a rediyo ka yi magana a kaina, ka ce akwai wani mai yawo da gishiri da yaji da cokari, na ce ina suke, ya ce ga su yanzu ba a ji. To saboda haka kowa za ka ga, ko 'ya'ya ka haifa, a cikin 'ya'yan za ka ga kowa akwai wani hali ko wata ɗabi'a da za ka iya masa shaida da ita a ciki. Wani mai ƙoƙari, wani mai gaskiya, wani mai kyauta, wani aka karɓi abinsa ya dinga ihu kenan yana birgima, wani ko sai ga ya bayar. Haka duk ɗabi'a Allah yake halattar mutane a kai. Shi yasa wancan da ya ce kana da ɗabi'o'i guda biyu da Allah yake so, sai ya ce haka ya halicce ni ko koya ne, sai ya ce a'a haka ya halicce ka. Ya ce to na gode wa Allah da ya halicce ni akan halayen da kuma yake so, shi ne haƙuri ko da kuma bi a sannu. Babu ma ya ƙulu iza asbaha, babin addu'ar da za ka yi da safe in ka farka. Waɗannan kuma an shiga babin addu'o'i waɗanda ya kamata a ce mutum ya yi. Akwai nau'i daban-daban na addu'o'i sun kai guda 20 da kusan 4 wanda in ka wayi gari ake so ka yi. Sannan akwai addu'o'i da azkar wanda sun kai kala 41 wanda ake so ka yi in za ka kwanta. Ta amma wannan 41 kamar da Malam Ibn Qayyim ya ce ba za su iya karantuwa duk dare ba, sai dai ka dinga nawwa'awa, kai wannan kalar yau, kai wannan kalar gobe. Misali akwai hadisi sahihi wanda ya ce in za ka kwanta ka karanta musabbihat, dukkan surar da ta fara da sabbaha ko yusabbihu ko sabbih, cewa idan ka karanta waɗannan surori wanda guda 6 ne, Allah zai baka ladan wanda ya karanta aya 1000 a wannan daren. Sabbaha lillahi suratul hadid, sabbaha lillahi suratul hashari, sabbaha lillahi suratul safi, yusabbihu lillahi suratul juma'a, yusabbihu lillahi suratul taghabun, sabbih isma rabbikal a'la suratul a'la. In za kwanta bacci ka karance su. Akwai kuma wanda yace ka karanta tabarakallazi biyadihil mulku. Annabi yace a cikin alqur'ani akwai wata sura mai aya 30, duk mutumin da yake karanta ta in zai kwanta za ta hana masa azabar kabari kuma za ta bashi haske a rayuwarsa. Tabarakallazi biyadihil mulk. Sannan akwai irin su hawamim, su ma alu hamim, su ma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta su wasu lokuta. Akwai qul huwallahu, akwai falaki, akwai nasi, akwai ayatul kursi, amma akwai amanar rasulu. Akwai addu'o'in kwanciya zaka ga in ka duba hisnul muslim ko al-azkar ko da zaka gansu da yawa. To haka na tashi in ka farka, tun daga farkawarka akwai azkar da mutum zai yi. To yanzu su za mu shiga waɗannan azkar waɗanda ake so mutum ya yi. Wasu azkar ɗin na neman tsari ne, wasu na neman kariya ne, wasu na neman buɗi ne, wasu na dafa'i ne, wasu na jalabi ne. Ma'ana wasu za su jawo maka alheri ne tun da fita za ka yi, wasu kuma za su hana ka sharri a wannan rana. Kamar addu'a take cewa asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma nas'aluka khayra ma fi hadzal yawmi wa khayra ma ba'dahu. Allah, wannan gari da muka waya, duk alherin da ke cikin wannan rana, Allah ina roƙonka haɗa ni da shi da kuma alherin gobe da jibi. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadzal yawmi wa sharri ma ba'dahu. Allah kuma ka tsare ni daga duk sharrin da zai faru a wannan rana har ya zuwa faduwa.
da kuma sharrin abin da zai biyo gobe. Kaga wannan ai dafa'i ne da jalabi. Kayi dafa'i a'udhu bika min sharri